Daga farfajiyar majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Majalisar dokokin Zamfara sannu da fama, kokarin da take mun yi jinjinawar girma. Majalisar dokokin Zamfara zan yi mataki, kaga ko abu da sitima a dole in yi da gaske, yadda kowa ciki ɗin garan shi zai mace harke, alasawa karanan da ne ta zan sha nema. Majalisar dokokin Zamfara sannu da fama, kokarin da take mun yi jinjinawar girma. Ba ni tambarin maya ba irin na 'yan yara ba, majalisar dokoki ba wajen wasa ba, masu gyara. A zalmanta na yau Laraba ta bawa ranar samu 13 ga watan Satumbar 2023 miladiya. Zaman ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin muƙaddashin shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara Honorable Adamu Aliyu Gumi. Ba waɗanda ke ɓarana ba, jinjina da yawa zama masu sanda girma. Majalisar dokokin Zamfara sannu da fama. Inda wani daga cikin 'yan majalisar ya gabatar da ƙudurin a yi bincike akan hukumar da ke kula da lafiya ta jihar Zamfara. Me kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, sannunka da huta da kuma sake saduwa da mu a cikin shirin daga farfajiyar majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kokarin da take mun yi jinjinawar girma. Gani Zamfara hau. Inda kai tsaye muke kawo maka bayanai dalla-dalla kan zaman zauren majalisa. Kamar yadda aka saba an buɗe zaman da addu'a daga bakin Honorable Nura Dahiru Birnin Magaji. Daga nan sai muƙaddashin shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara Honorable Adamu Aliyu Gumi ya soma da all members. Today we have only one item on order paper. Honorable Amiru Ahmad, keta, please move your motion. Honorable Amiru Keta ya tashi domin neman goyon bayan 'yan majalisar dokoki akan ƙuduri na neman a yi bincike kan hukumar da ke kula da lafiya ta jihar Zamfara. Na miƙe ne domin in nemi goyon bayan wajen wannan ƙuduri da nake so in gabatar na request for investigation akan matsaloli da suka shafi fannin lafiya a jihar Zamfara. Honorable Ibrahim Garba Liman ya tashi ya goyi bayan shi domin gabatar da ƙudurin. Inda Honorable Amiru Ahmad Keta ya tashi domin ci gaba da gabatar da ƙudurin nasa. Wannan ƙuduri da yake gabanmu a yau ina neman goyon bayan ku domin mu tattauna waɗannan matsaloli based on complaints da muke samu daga al'umma. Mr. Speaker, with your permission, I want to read in English language. Mr. Speaker, with your permission, I want to summarize what I discussed in English language to House of Action for understanding of our fellow constituents. Kamar yadda na gabatar a cikin wannan ƙuduri ne da ke buƙatar bincike akan abubuwan da ke faruwa a ɓangaren lafiya. Idan muka duba kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawari lokacin campaign, ɓangaren lafiya yana ɗaya daga cikin wurin da aka yi alƙawari insha Allah za a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa mutanen da muke wakilta sun samu kyakkyawar kulawa ta ɓangaren lafiya. Muna da hukumomi da ke kula da wannan ɓangare wanda akwai abubuwa da suke faruwa a waɗannan hukumomi wanda muke samun ƙorafe-ƙorafe daga al'umma da kuma ma'aikatan waɗannan hukumomi wanda suke buƙatar taimakon majalisar dokokin jihar Zamfara domin ta yi bincike akan waɗannan hukumomi. Hukuma ta farko ita ce Primary Health Care Board wadda ke kula da lafiya ta kusa ga jama'a. Ma'ana ita wannan hukuma daga constituencies ɗinmu akwai asibitota
waɗanda suke asibitota ne na karkara, ita ke kula da su da ayyukan da suke yi. Wannan hukuma tana buƙatar kulawan wannan majalisa domin ta yi bincike akan abubuwan da suke faruwa a wannan hukuma. Sai hukuma ta biyu ita ce Hospital Service Management Board, wadda ke kula da ayyukan da suka shafi asibitota, su ne General Hospital na headquarter ƙananan hukumomi da kuma ma wasu masarautu waɗanda ba headquarter ba ce ta ƙananan hukumomi. Akwai Tertiary Health Center wadda ita ce Yarima Bukura Specialist Hospital, wanda duk suna ƙarƙashin kulawar wannan hukuma ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ke faruwa a waɗannan asibitota da ita kuma waɗannan hukuma, wanda ke buƙatar gudunmawar wannan majalisa domin bincike akan waɗannan abubuwa domin a ɗauki matakin da ya dace. Sai hukuma ta uku ita ce wadda ake kira da zancema. Duk wanda yake ma'aikaci a jihar Zamfara yana contributing kuɗin shi ta hanyar cire mashi da ake yi directly daga albashin shi, ana contributing cikin wannan hukuma domin ya yi rijista na wani program da ake zai iya zuwa idan bai lahiya ya je wata asibiti wadda ya yi rijista domin ya yi assessing a bashi kulawa. A iya binciken da muka yi akwai matsaloli da badakala da aka yi a cikin ita wannan hukuma. Akwai kudaden jama'a da aka cire aka tara, kuma aka samu wasu sai su biyo ta bayan fage su karɓe waɗannan kudade domin amfaninsu, wanda alfarmar wannan gida nake nema su goya mun baya a yi bincike a wannan hukuma, domin ma'aikatan da suka yi contributing wannan kuɗi suna da haƙƙi a kan mu a matsayinmu na wakilansu, mu bi kadin wannan kuɗaɗe nasu da aka cire, mu tabbatar ina aka kai su, me aka yi da su, mu gano waɗannan kuɗi domin a dawo da su inda ya dace. Sai daga ƙarshe akwai su waɗannan colleges da suke samar da suke training na waɗanda za su zo su yi ayyukan lafiya a cikin faɗin jihar Zamfara. Waɗannan makarantu suna fama da wasu badakaloli da aka yi can baya, wanda suna buƙatar wannan gida ya yi bincike akan waɗannan badakaloli da aka yi a can baya domin a kare sake aukuwa waɗannan badakaloli da aka yi can baya, domin kuma mu gano mi waɗannan makarantu suke buƙata domin a taimaka ma waɗannan makarantu, domin ƙannanmu da 'yan uwanmu da yannanmu da suke cikin waɗannan makarantu su samu a karantar da su yadda ya dace. Malaman waɗannan makarantu kuma su tabbatar suna yin abubuwan da suka dace. Wanda ya samu amincewar waɗansu daga cikin 'yan majalisar da samu zaman majalisar. Honorable Basiru Bello. Na zamani da kuma zancima bisa ga abubuwan da ke faruwa. Ni na goyi bayan wannan kudiri da ya gabata na kan cewa halifa yiwuwar cewa da honorable Salisu ya fara sa kudu da majalisa da ta kukun mai nasarawa da kuma da su amince ne bisa ga doke da kuma wurin da aboki da ya kawo a Hon Amiru keta suka a cikin majalisa domin gobe bayan kuma da ɗan'uwan ya kawo a rubutan da kika domin a yi bincike wannan ministry ko a ranar kwamajin yana ana sa ɗauki ta ko jarabas an yi ne domin gobe bayan wannan gobe da ɗan'uwan ya kawo a nan sa ɗauki ta sanitiyar ma'amar da aka keta da suna da haƙƙin da za su yi wannan bincike kuma a cikin wurin domin duk inda wata matsala take a gano ta don a zo a magance ta. Sunana Rawar Bishop Santini Hassan Basko, CLA, CFA, CPA, CCFA, da majalisa mai wakiltar talatin mafara ta Arewa kuma ɗanɓuran mafara na Afro. Mai girma shugaban majalisa ya kama ya majalisa na nake ne domin in ƙara ƙarfafawa a kan wannan kudi da aka gabatar a gaban majalisa
wanda sanin kowa ne kamar yadda muka san cewa al'umma sun tsaya sun jajirce sun zaɓo nan daga jam'iyyu daban-daban. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa aka yi haka. Honorable Faruk Musa Bisara ɗan majalisa mai kiltar Maradun ta ɗaya. Na miƙe tsaye ne akan wannan buƙata da ɗan uwana Honorable Keta ya gabatar ta cewa a je a yi bincike akan abin da ya shafi sha'anin lafiya na jihar Zamfara baki ɗaya. Daga nan sai mukaddashin shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara Honorable Adamu Aliyu Gumi ya yi bayani kamar haka. Of reference as follows. Number one, to investigate the utilization, transparency, and accountability of all interventions, grants, donations, aid, any form of support received by health sector in Zamfara State 2014 to date. 2, to examine the staff welfare policy, include salary allowance and working conditions in Zamfara Primary Health Care Management Board, Zamfara State Hospital Service Management Board, and Zamfara State Contributory Health Care Management Agency. 3, to evaluate the quality and adequacy of health service provided by the aforementioned institutions, ensuring compliance with established standard and protocol. To assess the execution of contracts and monitor the quality timelines of projects implemented within the health sector. 5, to identify the challenge faced by College of Health in Zamfara State and propose recommendation for improvement. 6, to investigate any other problems or issues that have affected the Ministry of Health in Zamfara State during specified periods. Following members, those in support say aye, those against say no. The aye have it. Da haka ya umarci ɗan majalisa mai wakiltar Maradun Honorable Dosara da ya tashi ya nemi goyon bayan 'yan majalisa domin ɗage zaman na yau. Dosara, please move for the adjournment. Majalisa mai kiltar Maradun ta ɗaya. A lura da mun kammala abin da muke da shi ga jadawalin mu na wannan safiya, ina neman amincewar ɗan uwana 'yan majalisa da rage wannan zama zuwa gobe da karfe 10 insha Allah. Wanda ya samu goyon bayan ɗan majalisa Honorable Basko Talatan Mafara. Mai girma shugaban wannan majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, na miki ne domin in goyi bayan abin da dan uwana Honorable Faruk Musa Bisara ya gabatar na ɗage wannan zama zuwa gobe da karfe 10 na safe, ni ma na goyi baya. Thursday, 14 September 2023, 10 a.m. Da haka kuma muka zo ƙarshen wannan shirin daga farfajiyar majalisar dokoki ta jihar Zamfara, a madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo muku tsaf. Musamman sakataren 'yan jaridu wato Bello Madrukuriya. Ni da na shirya kuma na gabatar Bello Hissani nake cewa wassalam. Zamfarawa mun yi godiya ga Allah sarki, mu talakawa mun zamo kamar 'yan sarki, tanadin mu ake yi